ce ma Azumin. Amma alaikum. Mina, anan kana rarraba idanuwa ne kai kadai. Wallahi portrait muke gani wallahi. Kun gane portrait ne wallahi. Ganin ki ma wai sai da kika zo yanzu nan kika so ne. Na ji ba ina zaune baka ganni bane dai. Wai yau kana yi kuwa? Ai tun karfe sa da muka su kulkula musu wuya. Azumin? Za mu kase kan mu ne. Mu fa Ibadan fa ina ga miki karfe sa biya yawa mun sa ruwa. Amma na sai yamma yayi sai karfe 7 anya musulmai ne ko Ibadan din nan kuwa? Musulmai ne mana. Ko gari ba akwai kalan musuluncin sa ba. To ai kwanda ba su sun yi 12 ba ni ko ɗaya ban ba tun da aka fara azumin nan. Ke baki ba? Gwara mu mun yi uku kenan. Wanda kai uku ko bari za mu azumin nan in ya kai kamar 25 sai mu kai a cika 5 din da mu. Sai mu kara kin ga mu mun yi takwas ke shi ne 5 kenan. Ni ka san me zai faru? Wannan shine tafi da gidan ka kenan. Ƙwarai ma kuwa. Ai na za mu su kulkule musu biya. Kangon wa za ka kamata mu shiga. Kita Allah sakin wani boye ma. Mu sai abun ma nan da Allah. Da wasu baka suna cewa muna hulsa muna da gamban saki kuma packaging ne. Packaging ne kai maka da kiran banza ne fa mun gane shi. Wanda mu yi ne ma ba za mu yi ba. Ma an taya. Kaje kawai. Akwai sai da nawa people party ina ruwa suna kirga wayan bare matsalar bale mu ya zai mu ne ka janye mu tunda ma kin zamu mun taimaka muna su miki ba lada zaki samu ba what hey kawo ka janye rabon burin ba lada zaki samu ba nami gaga ani ai kai Allah kiyaye ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ban gane ba mutum ka kashe ku kuma me mene ta faru mama ki ta mutu wata ne fa watan Ramadana fa watan ibada ku kun zo na kuna cin biredi fi sabilillah wanda kuke kun kyauta kenan na ruwan ki to na biredin ki ne bakin ki ne watan Ramadana ne fa to ina ruwan ki mu dan wanki ne a to mu dan wanki ne mu Hausawa ne ko kafirai ne mu ba masalla to makogoro lima wuce ku yi mai kyau kai kanku Allah saka da to je ki mun gode to rai na hankali sai da na people ba ai ku ana rubuta saraka a gidan Tanimu a gidan Alhaji Tanimu naman kaji la what hey wallahi magen mu zan kai magen mu what hey kai ku mutanen banza ne wallahi yanzu abin da za ka yi mana kenan dama ina da labarin ku kuna yawo a unguwa kuna ciye-ciye wai wannan a wannan wata muke ne Rajab Rajab kai dama baka zuwa makaranta gani kai ba kai wannan wata muke Shaban kai rufe mun baki saboda kai baka san ma abin da kake baga baki ɗaya baka san ma a wannan wata muke ba to ku sani wannan wata shine watan Ramadan wata mai albarka azumi ake yi amma rana tsage ku dinga yawo a cikin unguwa kuna ciye-ciye ba mai azumi bane kai rufe mun baki baka isa azumi ba ina da ulsa ne wai ulsa to ku sani da niya ne in cashe ku amma wa'azi ne ya kama ni sai nake ganin ya kamata in tausaya muku wa'azi ko da za ku hankalta ku dawo hanyar da ya kamata za mu ji wallahi za mu fara tafarkin da kuke kai ba tafarki bane mai kyau kuna ƴaƴan musulmai ƴaƴan Hausawa ƴaƴa masu tarbiyya
amma ku dinga irin wannan ɗabi'ar ta ciye-ciye ranar azumi lokacin da watan Ramadan ya kama, wannan fa ba daidai bane ba. Ku sani Allah ne da kansa yake cewa as-sawmu li, wato azumi na wani. Allahu akbar. Shi yake rubuta lada ga duk wanda ya tsaya yayi azumin nan yadda ya kamata. Ku ba kwa so ku rabauta da wannan rahama? Muna so. Amma kuna yawo rana tsage-tsage kuna ciye-ciye? Hadisi ne fa ingantacce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin lokacin da Allah ya kawo lokacin watan Ramadan, wato iza ja'atul Ramadan, lokacin watan Ramadan ya kasance duk wani wasu kofofi na rahama Allah yana buɗe su. Ku ba kwa so ku rabauta da wannan rahamar? Muna so. Kuma dukkanin wasu shaidanu Allah yana ɗaure su sai dai wanda suka kangara. Ku kuna so ku kasance a cikin wannan kangararrun shaidanin? To ya kamata ku hankalta, ku ji tsoron Allah. Dukkanin wani wajibci na balaga ya hau kanku. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Insha Allah. Dama kai dan Yarabawa dama ne malam ba. Na sa kai ma mamaki duk inda za ku motsa. Kuna kallon yara yan ƙanana suna competition suna azumi amma ku irka da ku kun kasa. Na yi muku lamba duk motsin da kuke da wani sukurtu da kuke a unguwa na sa za a dinga kallon ku. Wallahi azumi in ana yin guda ma za mu fara daga yau. To wannan ya wajabta akan ku da masu ɗabi'a irin taku su dinga laɓewa suna tafiya wani gari su je su dinga wani ciye-ciye wayar lokacin azumi ya zo su gudu su je su buya da irin ku da kuke ya unguwa. To ku ji tsoron Allah. Idan kuna ganin kamar Allah baya kallon ku, shi yana kallon ku. Ku in ba ku kallon shi yana ganin ku.